tsohon mataimakin shugaban kasa kuma dan takarar shugaban kasa a jam'iyyar PDP a zaben da ya gabata, Alhaji Atiku ya jinjina wa masu zanga-zanga. A yau ne aka shiga rana ta biyu na gudanar da gagarumin zanga-zangar matsatsin rayuwa a faɗin Najeriya. A wasu jihohin a rana ta biyu zanga-zangar ta fara sanyi-sanyi, yayin da a wasu jihohin kuwa zanga-zangar zafi ma ta ƙara. Jihohi guda 5 daga arewacin Najeriya kuwa ba gudanar da zanga-zangan ba sakamakon dokan takaita zirga-zirga da aka sanya. Jihohin kuwa sun hada da jihar Kano, jihar Katsina, Jigawa, Borno da kuma jihar Yobe. Yawancin jihohin an sanya dokar hana fita ne na awanni 24, amma daga baya-bayan nan jihohin sun fara sassauto da dokar. Sanya dokar dai yana alaka ne da barkewar rikici a jihohin ko kuma barazanar barkewar rikici sakamakon zanga-zangar da ake gudanarwa. To dama tun farko akwai jihohin da ba su shiga wannan zanga-zanga ba kwata-kwata, domin jihohin yankin kudu maso gabas wato yankin Inyamurai gaba ɗaya waɗannan jihohin ba su shiga wannan zanga-zanga ba. Sai kuma jihar Ekiti, jihar Benue da kuma jihar Kogi dukkaninsu ba su shiga wannan zanga-zanga ba. A jihohin da aka gudanar da zanga-zangan a rana ta biyu, bari mu leƙa wasu jihohin mu ga wanda suka faru a rana ta biyun. Bari mu fara da leƙawa jihar Osun. Waɗannan da kuke gani masu gudanar da zanga-zangar ne a babban birnin jihar Osogbo, da yake yau Juma'a ne da lokacin sallar Juma'a suka gudanar da sallar Juma'ar su a filin zanga-zanga. Masu zanga-zangan a birnin Osogbo sun gudanar da zanga-zangar ne a manyan titunan birnin jihar a yau Juma'a, yayin da suka faro daga kan titin nan na MDS, daga bisani suka nausa zuwa junction din na Olayya. Masu zanga-zangan sun lashe takobin za su ci gaba da gudanar da wannan zanga-zanga har sai gwamnati ta saurari bukatunsu. Yayin da suka isa junction din nan na Olayya, shine masu zanga-zangan suka dakata suka gudanar da alola, sannan suka gabatar da sallan juma'ansu tare da kewayewar jami'an tsaro. Birnin Hausa jihar Lagos kuma, a jihar Lagos an hango jami'an tsaro na taimakawa masu zanga-zanga yadda suke gudanar da zanga-zangar su ta lumana. Kamar yadda kuke gani a wannan hoto, jami'an tsaron da kansu ke rarraba ruwan sha wa masu zanga-zanga. Baya ga wannan wani abu da sake daukan hankalin jama'a yayin gudanar da zanga-zangar a dai jihar ta Lagos, shine wannan yaro da ya fito yana gudanar da zanga-zanga. Yaron ya buƙaci shugaban ƙasa da ya dawo da tallafin mai saboda ya ce babansa baya iya biya masa kuɗin makaranta a yanzu kuma baya iya siyo masa biskit don ya ci. My dad cannot afford it. Wow. So you think this protest you are doing will help you to call the government to do something for you? Yes. Okay, what do you want the government to do at the end of the day? That they should reduce fuel price, the food stocks, everything. Nan ma a yankin Ojota ne a dai jihar Lagos din, yayin da 'yan sanda suka yi carko-carko suka hana 'yan zanga-zangan wucewa, amma cikin daɗin baki 'yan zanga-zangan suka gamsar da 'yan sanda har suka ɗan gusa suka ba su dama suka yi gaba. Now, the bad people where they lose. It is why you have to stand with the people that can speak for you, because the law you sign is against you coming to protest. So stand with the civilians, stand with the people to protest against you. Sure. Stand with the people who are hungry that have right to you. Stand with the people. A Abuja ma zanga-zangan ta ci gaba da gudana, inda aka samu 'yar tada jijiyan wuya tsakanin masu gudanar da zanga-zangar da kuma jami'an tsaro. Wannan kenan. Shi kuma tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku a karo na biyu ya sake fitowa ya tofa albarkacin bakinsa akan wannan zanga-zanga da take gudana, inda yake cewa kamar yadda ya wallafa a shafukansa na sada zumunta. Fara gudanar da gagarumar zanga-zanga a faɗin Najeriya a jiya abin lura ne. Waɗannan zanga-zanga da ake gudanarwa wata babbar kafa ce da za ta ba da dama wa al'umma su bayyana su kuma nuna rashin jin daɗinsu a kan manufofin gwamnati. Hakan kuma zai ƙara ƙarfafa tattaunawa domin samar da kyakkyawar gwamnati a ƙasarmu.
A yawancin wurare masu zanga-zangar sun gudanar da ita cikin lumana da kuma zaman lafiya, wanda abin sha'awa ne kuma ya kamata a jinjina musu saboda wannan sadaukarwa da suka yi. Haka zalika a 'yan tsirarun gurare an samu rahotannin tashin-tashina, wanda hakan ya janyo abin da bai daɗi ba na ba ta kashi da aka samu tsakanin masu zanga-zangar da kuma jami'ar 'yan sanda. Ina kira da masu gudanar da zanga-zangar da su ci gaba da gudanar da zanga-zangar su cikin lumana. Ina kuma kira ga 'yan Najeriya da su ba su goyon baya domin ci gaba da gudanar da wannan zanga-zanga ta kyamatar mummunar gwamnati. Wannan wani muhimmin lokaci ne da za mu haɗa kai mu fitar da sauti da murya ɗaya kuma dole a ji mu. Amma yayin hakan ya kamata mu gudanar da ita cikin mutunci da kuma mutuntawa tare da bin doka. Sa'annan kuma ina kira ga jami'an 'yan sanda da su nuna ƙwarewa wajen tunkarar waɗannan masu gudanar da zanga-zanga. Ba za mu yadda yadda jami'an tsaro ke kashe 'yan ƙasa wanda ba su ji ba su gani ba. Dole ne 'yan sanda su guji musguna wa 'yan jarida wanda su aikinsu kawai suna ba da rahoto ne akan yadda zanga-zanga take gudana. Ya zama wajibi ga jami'an tsaro su nuna ƙwarewa yayin tabbatar da bin doka. Ina kira ga jami'an tsaro da su ƙara zage dantse wajen zaƙulo 'yan tsirarin ɓata gari da ke cikin waɗannan masu zanga-zanga wanda suka karkata manufar wannan zanga-zanga suke tashin-tashina da kuma sace-sace. Su kuma tabbatar da cewa ayyukan waɗannan 'yan tsirarin ɓata gari ba zai zama na hujja da zai zama na an goge baƙin fenti wa dukkanin masu zanga-zanga da suke gudanar da ita cikin lumana ba. Ga gwamnati kuwa ina kiranta da ta saurari koke-koken jama'a, ta sauko daga wancan kujerar naki da ta hau. Lokaci ne da ya kamata gwamnati ta nuna da gaske take yi, babu nuku-nuku domin cimma bukatun waɗannan masu gudanar da waɗannan zanga-zanga. Ƙasar nan ba ta ci gaba da zama cikin tashin-tashina na wasu ƙarin kwanaki masu zuwa ba. Lokaci ne da ya kamata shugabanni su saurari wannan koke-koke, sa'annan kuma su aiwatar da duk abin da za a yi cikin mutuntawa tare kuma da cikin gaggawa. Stand with the people. I will not tell you tomorrow. Power is not for them, but you are waiting this month to say tomorrow. Sure. Right on. Have to use it. Use it well. Power is not for them. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Shout out to Nigeria police. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you all. God bless you all. God bless you all. Shout out to Nigeria